aiwa ka na ciwo yake. Assalamu alaiki doguwar. Subhanallahi. Habibati? Me ya faru? Mai hange tsaya na baka labari mai tashi. Me ya faru? Habibati, jikina duka mace yake. Wani dugu-dugu nake ji. Na kasa tashi ma daga nan wajen. Ka karanta mini kowace aya daga cikin Alkur'ani, ko zan sami dama-dama. Please, Habibati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Allah warke ba. Mugun banza kawai, duk cikin Alkur'ani ba ayan da ka iya sai nan? Subhanallahi. Wannan ko dai aljanu ta tada ne.